yake banka manzan mu ikililin ya da haya jamilin so nake kada fani inta ya bar rasulu ya sayyidul wujudi mai taguwa hamidi ni ya banka shuba gaban mini na daura siddi ya maganin masifa ya mai zoban azurfa dole ne in tsaro ya banka ya manzo halifa manzan mu baya hamma jagoran islama baya yin amai ma aiki kaunar sani na kama ya mai ado da gashi manzan mu ba kamar shi kyawuna halita wallahi san ba kamar ya nashi ya mai kibo da maso sirrin kyawun bilkisu manzo duk annabawa kafi su kada rasu ya mai hali na kirki manzo ka ba mu sauki annabi muhammadu nazo ka ba mu sauki ya mai garin madina ya da hadan madina so ka annabi kaunar ka ci a raina ya mai nana Khadija mai Aisha Siraja na rike ka annabi kaunar ka babu danja ya mai dadin kalami kaunar ka ci mukami dukkanin maki ma'aiki wannan ya fada rami ya mai isa da mulki mai takama da sarki shugaba na so ka san da babu wani sarki rasul dan amina ya mai rukun amana ya da haso nake manzo ni dai na zo madina labbai ka ya sadauki mai takama da sarki na so ka mustafa annabi ne ma ka ban masauki sai manzo ya ce sarki Allah wanda yayi ka shi yayi abun aleta abishi arabauta dan ku har ka kishi Allah ci saka ka wuta manzan mu da muke shi sai ya wuce gashi nan take sai makamin nan ya dawo a gare shi to kai wazi kwace ka gaya min shi da kanka shi kwa sai ya ce da manzo ai babu babu shakka amma ina roƙonka kyale ni din sarkinka sai manzo ya sake shi ya bar shi babu shakka manzon mu yayi nisa ban kaunar sarkinsa shugaba dan Allah ka ce na zo mu gaisa manzo ka zo mu gaisa kaunar ka nayi nisa annabi ka sani gaban ka mazaje sun miji nisa an gaishe ka ma'asumi ya malami karimi manzo so nake kullum nayo sabon kalami annabi mai baraka yo taimako da kanka ya rasul da fani kullum na jitiranka ni so nake na ganka na samu tambarinka kai ma aiki na kaunar ka babu shakka annabi sani laima ranan da ta kiyama ni bugan sitamfin manzo na baban aziba rasul na ka shaida gani na yusranda ya rasul karde ni ni ma na zam komanda na gaida kai siraja manzo mijin Khadija annabi ce na taho domin
wuce danja mun zo ga ni gaban ka ina kaunar yayan ka har jikokin ka ina so mun zo ya mai maka mun zo ba ni da komai na zo ka ba ni komai sai jilwara kullum kanyo Nana Fatima, oh you, Nana Aya, Nana Fatima. Yisalati sariki na kedada, kun manzo na maganin Dauda, wanda kullum muke ta fada wa babban Fatima. Oh you, Nana Aya, Nana Fatima. Sarki Allah kai ne ka bani yaban mai sallah dar ma aikin rasulullah nana Fatima oh you you nana aya nana Fatima salamu alaikum dan gano ne mai waƙar saba a kun gane maso yin ma'aiki suna na ko na Fatima oh you you nana aya nana Fatima Fatima yar manzan Allah ya batula ya sirrin Allah madahura ba kyayin haila ya Fatima oh you you nana aya nana Fatima ita sarki yar gidan sarki ce uwar muka abilalliya ce ai Fatima ajiyar Allah ce ya mukarrama oh you you nana aya nana Fatima baban ta halifan sarkinku ya batula mu ga mu aduba mu azzama oh you you nana aya nana Fatima ya azima ki mun alfarma sonake ni na samu karama yarda na samu ganin ki azima ya mukarrama oh you you nana aya nana Fatima ida baban ta nake tinkaho duk makiyan su ya zama baho masoyin ku ne dan Alhaji Shehu Fatima oh you you nana aya nana Fatima yar ma aiki so nake na fade ki a mata kab ai babu kamar ki a mazan ma ba wanda ya kai ki ya mukarrama oh you you nana aya nana Fatima Shehu Alkamari Maula Gawse Zamani Alkamari Maula Abarko Malik Al-Miliki
da gwani sarkin da yayi tabki taimaka min Allah in shiga aiki zan fadi dan kadan cikin girman nasa maula shugaba manzan mun gutari kaunar samu muna ta sangari annabu ga mu gana ka ai manabin sa maula sahabin na ta gaishe ku hal sharifai a gidan sa na so ku mata da yaya duka mun bi ku waliyai duk muna son ku har da ubanmu maula yawwa assalamu alaikum nai sallama ku da gundan ku gani nazo da baiti kafin ku zan fada rayuwar gausu dan ku sanin shi maula agurin abun koyi mai kadiriya da kai nake koyi ko hakurin saka dauka zaka tarar da hula shi ya taso da alkhairi tun yana karami shi fa bai sharri aikinsa dai zikiri na alhari kai da gani shi ka san akwai lamari ga maula ya amfana al'umma Allahu ya babba shi ilhama ka taimako shehun mu ga himma shi ya fito da girman ka na wa shehu maula a zamanin nan ai ba irin nasa dukkanar ilimi ai akwai kunsa larabawa suna ta mamaki sun yi karo da maula sun kalli baitoci na maulanmu ya ainu wai hakima ta shehunmu Salamu ya mamma aikinmu wanda yayi ta ba duko kun ji cikar sa maula sun kalle mimi ya asbahajo sun sallama sun ce ya karanto suna binciken a ina yayi karatu sun bashi shaida ko na gwandu bai kai kabari wani shari'a kuma ta rabbani baya sa san zuciya a addini ka misali ramada da ikiwani sun taso da ƙarfinsu sun yi karo da maula sa a wasalto yace ila haƙil haƙiƙato anan ne arabai suka yi shiru sun ji kalam maula laqad arafa al-aqdamu shehu yace inni arifu rabbu yace ka tambayi auliyar rabbu ne za su bayyana maka matsayinsa maula shehu yana da addini sannu mafassiri na Qur'ani shehu na ya halifar usmani kun
wanga mai takama da Allah kamari ya maula shi dakta ne ba ku labari shehu ya san Allah da mutari mai masayai da yawa tari tari Profesa na yoga alkawari Sai zamani shehu alkabari maula